sarkin ki ko janna ya rahmanu a gaza wa mustafa a shahiri zulmanu zan ya banza babban zababbin rahmanu ya manzon Allah amika karan sanka ilahu kai ta salati kai shi makagina kai ta ninka salatin ga masoyin ruhina har da ƴaƴayensa da sahabbai dan kauna da sayyida batula dan isar isarka annabi ne annabi ne fa masoyina annabi ni fato da sanka nake kwana innai kuka ina fa masoyina yau shagamo ne da ni da masoyina Allah na roƙa a farkon waƙena dan ko shi yake shiga al'amarina waƙe ne ni fa zan wa masoyina gashi a kullun da yaban sa nake kwana annabi ne annabi ne fa masoyina annabi ne fito da san ka nake kwana innai kuka ina fa masoyina yau shagamo ne da ni da masoyina inna tuna ka kauna sai ta zumani na kasa bacci in kasa sukuni in ta kuka ina ta jin anini wai yaushe